sai da aka gama musguna mutanen Kano, mutanen da suka riga suka fita daga ran mutanen 'yan Kano, sannan wai su ake cewa wai a zo a yi sulhu da su. Akan me? Ba ma goyon bayan sulhun nan. Sulhu alkhairi ne, amma ban da wannan sulhun wallahi. Wannan sulhun cutar da mutane zai yi. Saboda wa'anda suke so a yi sulhun da su, mutane ne da suka cutar da mutanen Kano da jihar Kano. To me amfanin yin sulhu da su? Ba shi da wani amfanin yin sulhu. Duk cikinsu ba wani mai kwalitin Abba. Barantana ma Kwankwaso. Me suka yi wa jihar Kano da har za a jawo su a jiki ma? Banda su zo su ƙara wa tafiyar baƙin jini. Ba ma goyon bayan wannan sulhu. Yawwa, mutanen arziki ne a cikin Kwankwasiyya. In aka ce za a yi sulhu a jawo bara gurbi, sai su shafa wa wancan kashin kaji. Su sa musu ƙazamin tunani, su rasa aikin da za su wa jama'ar mutanen jihar Kano. A'a, ba ma goyon bayan wannan sulhu. 'Yan Kwankwasiyya mun isa. Duk wanda yake Kwankwasiyya yanzu zuciyarsa bata gurɓata ba. Da shugabanninmu na Kwankwasiyya da jagorori gaba ɗaya, kowa zuciyarsa mai kyau ce, zuciyar taimakon al'umma ce. Yau in aka ce an yi sulhu, an san wanda za su shigo tafiyar? An san wanda za su shigo tafiyar? Kwankwasiyya amanan nan fa da ake cewa amana ce.